Shin ka taɓa tambayar kanka, me yasa watan Ramadan baya wuce kwana 30, kuma wani lokaci ma sai ya zama kwana 29? Shin addini ne kawai, ko akwai binciken kimiyya a ciki? Bayani. A ilimin taurari, wata yana yin zagaye a kusa da duniya. Wannan zagaye ana kiransa lunar cycle. Zagayen wata daga sabon wata zuwa sabon wata yana daukar kusan kwanaki 29 da rabin rana, 29.5. Saboda haka ne kalandar Musulunci, wato Islamic calendar, take bin wata, ba rana ba. Shi yasa, wani lokaci Ramadan yana zama kwana 29, wani lokaci kuma kwana 30. Domin idan an ga sabon wata da wuri, watan zai ƙare a 29. Idan kuma ba a gani ba, sai a cika shi 30. Kammalawa. Darasi. Wannan yana nuna mana cewa addinin Musulunci ya dace da tsarin halittar duniya tun kafin kimiyya ta bayyana shi sosai. Saboda haka, watan Ramadan ba zai taɓa wuce kwana 30 ba. Idan ka koyi wani sabon abu a wannan bidiyo, kar ka manta ka subscribe, ka like, ka kuma share domin sauran mutane su amfana.